Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci daga sashen Hausa na All News da ke Lagos, Nigeria. Abubakar Rabiu ɗan goro zan karanto labaran mako. Farko ga kanin labaran. Gwamnatin Tarayya na shirin janye rajistar kungiyar malaman jami'o'i ta kasa ASUU. Sauran mutane 23 da 'yan Bindiga suka sace a harin jirgin kasan Kaduna zuwa yanzu sun shaki iskar ƴanci. Majalisa ta yi watsi ya rage tallafin man fetur. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Tarayya ta fara shirin soke rajistar kungiyar malaman jami'o'i ASUU. Rahotanni suna nuni da cewa an yi wa kungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya ASUU rajista a matsayin kungiyar kwadago a hukumance. Abdullahi Abubakar na da ci gaban labarin. Wata majiya a ma'aikatar kwadago da samar da ayyukan yi ta shaida cewa a ranar Talata ne ministan kwadago da samar da ayyukan yi Chris Ingige zai mika wa sabuwar kungiyar takardar shaidar rajista. Jami'in ya bayyana cewa matakin da gwamnatin ta dauka na daga cikin matakan soke ASUU da nufin duba yajin aikin da take yi wanda ya kawo koma baya ga jami'o'in gwamnati a cikin watanni 7 da suka gabata. Tuni gwamnatin ta yi wa ASUU kishiya inda ta bayar da shaidar rajista ga kungiyar Congress of Nigerian University Academics ko nawa. ASUU ta magantu kan wannan kishiya da gwamnatin ta yi mata inda ta ce haka ba zai hana ta neman gyara ilimin jami'o'in kasar nan ba. Abdullahi Abubakar, labaran All News. Daya daga labaran da ya ja hankalin 'yan Najeriya shine yadda 'yan ta'adda suka saki sauran fasinjoji 23 da suka yi garkuwa da su a harin jirgin kasan Abuja zuwa Kaduna. A rahotanni da gidan talabijin na Channels TV ya sanar, sakataren kwamitin da ke kula da harkokin tsaro na kasa Usman Yusuf ne ya bayyana hakan. Ga ƙarin bayani ta wannan rahoton na Abubakar Idris. A cewar Yusuf, 'yan ta'addan sun sako mutane 23 da suka yi garkuwa da su a ranar Laraba da misalin karfe 4 na yamma. Ya kuma bayyana cewa kwamitin ya karɓi fasinjoji da aka yi garkuwa da su a yayin harin da aka yi a ranar 28 ga watan Maris shekarar 2022. A baya-bayan nan ne kuma aka saki rukuni na ƙarshe na fursunonin a ranar 19 ga watan Agusta shekarar 2022. Kafin haka dai, 'yan uwan fasinjojin sun gudanar da zanga-zanga da dama da nufin tilastawa gwamnatin tarayya ta shiga tsakani domin ganin an sako 'yan uwansu. Najeriya na fama da hare-haren 'yan bindiga a ɓangarori da dama na ƙasar. Abubakar Idris Aliyu, labaran All News. A Larabar wannan makon ne, Majalisar Dattawa ta yi watsi da shawarar kwamitin ta na rage kasafin kuɗin tallafin man fetur a shekara ta 2023 daga kimanin naira tiriliyan 4 zuwa kusan tiriliyan 2. Abdullahi Abubakar na da ci gaban labarin. Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya buƙaci a ware tiriliyan 3.6 a matsayin tallafin man fetur daga watan Janairu zuwa Yuni shekara mai zuwa. A cikin tsarin kasafin kuɗin da zai gabatar na majalisar ranar Juma'a nan da za ta zo, sai dai kwamitocin haɗin gwiwa na majalisar da ke je kan kuɗi da tsare-tsare da harkokin tattalin arziki waɗanda suka yi aiki a kan takardar kasafin sun ba da shawarar cewa a rage kuɗin tallafin man fetur zuwa tiriliyan 1.7 a shekarar 2023, sai dai wannan shawarar ba ta ka samu karɓuwa ba a wurin majalisar. Majalisar Dattijai a cikin shawararinta kuma ta amince da ƙarewar man fetur ɗin da ake haƙa zuwa ganga miliyan 1.83 a kowace rana. Har ila yau, majalisar ta sahala daidaita farashin canji kowace dala 1 akan naira 437.57. Majalisar Dattawa ta yarda da karɓo sabon rancen naira tiriliyan 8.44 daga ciki da wajen kasar nan. Matukar aka samar da cikakken bayanin yadda tsarin karɓar bashin zai kasance. Abdullahi Abubakar, labaran All News. Wasu matafiya da ba a tantance adadinsu ba sun mutu bayan da suka taka wasu bama-bamai a jiya a jihar Borno. Ana zargin 'yan ta'addan Boko Haram ne suka dasa waɗannan bama-bamai akan hanyar Maiduguri zuwa Dambowa zuwa Chibok. 'Yan ta'addan sun kuma kai farmaki ƙauyen Nijilan da ke ƙaramar hukumar Chibok a jihar ta Borno,
inda suka lalata gidaje. Mamayen da suka kai yayi sanadiyar mutuwar mutane uku. Ta za ku ji cewa kuma wani dan fansho ya yanke jiki ya fada a jihar Kano, yayin da ƴan fanshan ke gudanar da zanga-zanga bisa kin biyan su haƙoƙin su. Lamarin ya faru ne a ranar Alhamis din da ta gabata. ƴan fanshan sun gudanar da zanga-zanga ne kan rashin biyan su kuɗaɗen fansho da suka kai sama da naira biliyan 30. Kungiyar kwadago ta ƙasa reshen jihar Kano da kungiyar ƴan fansho ta Najeriya ne suka shirya zanga-zangar. Labaran kenan na wannan mako, mu kasance lafiya.